duk duniya ba wanda ya isa ya fito da wata hujja da zai ce wai Kwankwasa yana da hannu da abin da yake faruwa a Plateau ko a Benue ko kuma yana da alaka da wani rashin tsaro. Ya kamata mu tuna Malam Zaharuddin, hatta fa maganar shari'ar musulunci da jihohi 12 na arewacin Najeriya suke yi, wato suka aiwatar, wanda ake ta maganganu akai, waɗanda wato suke cewa a sa mana takunkumi suke magana akai. Kwankwasa fa sai da aka kai ruwa rana a Kano aka gabatar da wannan shari'ar, aka kaddamar da wannan shari'ar ma a jihar Kano. In baka manta ba, sai a watan wajen 6 na shekara ta 2000 bayan Zamfara da kaza sun yi, aka dinga zanga-zanga a Kano. Akwai lokutan da hatta wato zuwa aka dinga jefa knockout cikin gidan gwamnati saboda akwai waɗanda suke zargin cewa Kwankwasa baya so ya aiwatar da wannan shari'ar. Sannan lokacin da ya gama tenuwar farko aka zo za a yi zaɓe, mafi yawan waɗanda suka fito da Malam Ibrahim Shekarau suka nemi a yi takara sun yi kamfen ne akan cewa Malam Ibrahim Shekarau shi zai aiwatar da shari'a ta gaskiya. Abin da yasa nake fito da wannan, kaga wanda aka yi wannan abin da shi lokacin yana gwamna, kuma yanzu sai ka zo ka ce ana yi wa waɗanda ba musulmi ba kisan ƙare dangi, sannan kuma shi ne yake da hannu a ciki, kuma baka kawo kowace hujja ba. Ni ina ga ba adalci bane. Kai kanka Malam Zaharuddin baka taɓa ji na kare kowane irin ɗan siyasa ba, amma wannan magana ce ta rashin tsaro. Kuma wato idan mutanen nan suka tsaga suka ga jini, suka yi wa Kwankwasa sharri yau muka zauna, to gobe za su yi wa wani daban, jibi za su yi wa wani daban. Wallahi sai an zo an haɗa al'ummar mu ma gaba ɗaya an ce mu ne muke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan muna wannan abun. Saboda haka wannan amma barista Audu Bulama Bukarti, wasu suna cewa a Najeriya ana ganin yadda masana sukan yi fashin baki domin ya tafi daidai da bukatun wasu 'yan siyasa su kare wasu 'yan siyasa. Ya za ka bambanta wannan matsaya ko wanke Kwankwaso da kake ko kare shi da kuma zargin da ake cewa wasu masana suna fashin baki domin ya tafi da ra'ayi na siyasa a maimakon faɗin gaskiya? Haka ba kare shi kake ba, misali gaskiya ce kake tsagewa? Ai kawai wannan mutane zan baro Malam Zaharuddin. Idan sun taɓa ji na kare wani, to wannan ma kare wani ne dalilin siyasa. Idan ba su taɓa ji ba, to wannan ma wato ba kare wani ba ne dalilin siyasa. Kuma ni a fahimta ta, duk wanda aka yi wa rashin adalci, musamman in dai akan matsalar rashin tsaro ne, musamman kuma wata ƙasa daban, waɗansu mutane su zo kawai su ƙirƙiri magana wadda ba ta da tushe, ba ta da makama, su kama faɗarta har su je su gabatar da ƙuduri, kuma muna gani mu zauna a cutar da wannan mutumi. To kar mu yi mamaki mu ma irin wannan abun